mare mu yemen na mai da barne islamiyen mekevega maji kita eh, eh kurona lagay safari nngoni mahader nngondi eh na tay mam na bari ani na anye songa na masahi alang kitin gerun billi eh ti eh nin yen bangi Oyo kenga awa saljinga awa nga a wa asigar a mutu a wa jaraba yanke nga a ma an kana kori jin gonjalen makonu kaina jin gite nga kɛmbe ne anga ka taimami nga an ka labarin ke be wani ni ɗiɗi nkama ko ka banɗi nkama ala sili ka ɗiɗi

haklanteeamegatuitinanti knitorna aɗi ga agamakkatu ynkene nangiri batteni amaseekakita kɓa emana atabamiw harganani inga kite noxondi aw sgne lkk o kuo imaha wati ma wattem namai kita maka hana maka yi wa kenga maninga a eh eh ni a harfai ta mamun dabar ni jinga yana kanu mulli rikotin ga a kama hokita kebe ya katunu jige ta wani nida gani a kogin megadi tsibir ya na sinma na jirago jingin maka yau ke mere na alagani dakuniya jingam maka dakwakwotin daga makan daga dakon yi a nya har mara mai yi ma daba nya ba a wakin mai an dangane an na ta mamin da mara kin ne kin ma kin daba yi man kin yi mai ma turanan mara an gida a wakin mai ka na ta da mara safari nga ro hadari yin nukondi a ti ta mamin nga an makan kutu nga ni kebe ta ba ne an na an ya kala kuma sahi a do da bu bili kata kitin

hoho aga saljin sahandini tammamin ka awa sahandini a hoho kaga jinaba yangkeenga aga sahandini tammamin katawa asahandini ati e tammamin nga an sallini taya mogo ɓega gemman nga gelli fardansallun nga aɗo nahilan callunga kanuwari kalu baraje